wannan abun sai mutane su fito su koma ba abun da muka samu. Aba yaro, ya kamata ka akan ka aka fara tsufa kai na ga fa can ba kana kallo haka nan suke daddagarawa su amma uban kallada ne ai ba kai kyan ba la'ila ni dai wallahi ma zan je na banka ai ba dai zai ke ne ka yankin ka da bi na kuma ko da rarrabe ko da bin banku sai ka ci gaba ka zauna kana kallon kwallo ne ko kana kallon kwallo ne to ya tira kudi ya kai mazawaci ma da kai in ana ko me gani guduwa ka sa abin da shi ce dan ko da kallon kwallo tun da na gani kai karami ne dukan kuma tsorata ne dukan kuma tsorata ne ba abin da zan gani in ya gudu kai kaga wancan tsohon to wallahi sai na tsorata shi Lafiya ma da wani wai kun san menene? To ai an kin ban bita ne kun ganta.